ƙa'idojin kasuwa da ladubbanta akan haka hudubar tamu ta wannan mako za ta gudana. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين معنا كلمة عذابة تتبت جماعة ستو يمودو سوني ودندا إذن زاس أو نادا غور متاني زاس السيادة غور متاني سكي تيكا مود ما هر يوتا كيما إذن كما زاس أو نرو متاني كو زاس أو ناموس ميزاني sai su rinka yin dangwashe su rage wannan wato awan yanda ya kamata shin waɗannan ba su zaci cewa za a tashe su bane a rana mai girma ranan da mutane za su tashi gaba daya zuwa ga Ubangijin talikai na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama annabin mu ne kuma bawan Allah kuma manzansa ya Ubangiji kai masa salati da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi hanya irin tasu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lalle Allah madaukakin sarki ya shar'anta wa bayansa ciniki wato siye da siyarwa saboda su isa zuwa ga wasu manufofi su kuma biya bukatun da ke tsakanin junansu a dalilin haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa wa halallahu albay'a wa harrama riba ma'ana lalle Allah madaukakin sarki ya halatta kasuwanci amma kuma ya haramta riba tun ba yau ba dan adam ya saba samar da kasuwanni da yake bambanci ake samun wato musanya al'amura da ya shafi tsakanin rayuwar yau da kullum inda ake ciniki irin na ba ni gishiri in baka madda kuma irin wannan kasuwanni suka su biya musu bukatunsu kuma suka nuna irin ci gaban da ke tsakaninsu wurin yin taimakekeniya balma Allah madaukakin sarki ya bayyana a wani gurin cewa lallai harkan kasuwanci na ciniki da cinikar da saye da siyarwa abubuwa ne da suke da dangantaka da fitra da kuma halittar dan adam Allah yana faɗi yana cewa wa ma arsalna min qablika min al-mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq ma'ana ba mu aiko wasu manzanni daga gabaninka ba face su ma suna cin abinci suna kuma zuwa kasuwa wannan yana nuna cewa babu shakka cin abinci da zuwa kasuwa abubuwa ne wanda suke da dangantaka da fitra da kuma halittar dan adam dan haka ne ma Allah ya ba mu labari a kisan ashabul kahfi inda ya bayyana da suka tashi daga baccinsu me suka yi shi ne sai suka ce wa junansu fa ba'athu ahadakum biwaraqikum hadhihi ila almadinati falyanzuru ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhum ma'ana ku aiki daya daga cikin ku da wannan kudin zuwa cikin gari domin ya dubi abinci mafi kyau ya siyo ya kawo muku domin ku amfana da shi babu shakka halin da kasuwanni ke ciki babban alama ne da ke nuna irin musuluncin mutane na hakika idan har kana so ka san tasirin ibada a cikin rayuwar yau da kullun na mutum to ka tafi kasuwa idan kana so ka nuna gaskiyan yin addinin mutum da rashin gaskiyansa shin addinin na gaskiya tsakani da Allah yake yi ko kuma dai kawai yana yin babarodo ne to shi ma ka je kasuwa ka ga yanda yake mu'amalansa a harkan kasuwanci da saye da siyarwa da haka ne lokacin da sayyidina Umar Allah shi kara masa yarda wani mutum ya nemi ya yi sheda a kansa sai sayyidina Umar ya ce mishi a ni fa ban san ka ba amma kuma ka sani rashin sani na sanin ka da ban yi ba ba zai cuce ka da komai ba da haka inda har kana son sheda to ka je ka nemo mutumin da ya san ka sai wani mutum ya tashi a cikin mutane ya ce ni na san shi ya amiral mu'mini sai ya ce to ya akai ka san shi kala ai na san shi ne mutum ne adali kuma yana da falala mutumin kirki ne sai sayyidina Umar ya ce mishi to shin makocinka ne wanda ka san kai komai shi dare da rana ka san sanda yake fita gida kuma da sanda yake dawowa sai ya ce a'a sai ya ce to shin kai mu'amala da shi akan harbin da ya shafi dinare da dirhami wato kudi
wanda suke nuna tsantsenin bawa yace a yace to kai tafiya ne tare da shi har ka gano kyawawan ɗabi'unsa yace a a yace to malam fa baka san shi ba kai kuma je ka nemo mutumin da ya san ka domin ya maka sheda da haka har gan kasuwanci wato tsakanin mutane na bayyana ainihin hakikanin addini na gaskiya kuma da na ƙarya yana rabe tsakanin tsakuwa da aya da haka mutumin da yake addini wanda yake na shakali ne zaka samu a kowane lokaci mutum ne wanda harshen shi ne ke ambaton Allah amma kuma ɗabi'ar mu'amalar shi yana tona shi da haka yayi nisa da zikiri mutum ne wanda yake buya a bayan addini domin ya biya bukatunsa na duniya fara daga riya ko kuma ya samu kuɗi ko kuma ya tallata kayayyakin da yake da shi a tsakanin mutane da sunan addini ba dan komai ba kawai saboda ya ga mutane suna son addini a cikin irin waɗannan tsarurruka da mutane suke bi don yaudaran mutane akwai kokarin ganin cewa sun sanya kayayyakin da suke tallatawa sunaye na addini wanda zai sa mutane su rinka gani su zo su siye saboda wannan kawai suna amma alhalin gaskiya shi wannan mutumin ya yi haka ne saboda ya samar ma kanshi wato masu siye kwastoma ya kuma fiya bukatunsa na ransa game da Allah haka ne Allah madaukakin sarki yake bayani a cikin littafinsa yake cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala ad-dulkhisam wa idha tawalla sa'afil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan-nasla wallahu la yuhibbul fasad ma'ana a cikin mutane akwai wadanda maganganun su za su baka burge ka kwaran gaske a cikin al'amuran duniya amma kuma Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsa mutun ne makan gari mai tsauri a wurin husuma idan kuma ya juya baya sai ya tafi barna a bayan ƙasa ya lalata dukkan abubuwan da ake da sunan noma da na dangi kuma talhali Allah madaukakin sarki baya son barna Allah madaukakin sarki ya sanya ladubba da ka'idoji makasuwanni wanda ya zama majibi ga musulmi ya kiyaye su ko kuma ya aiki da su cikin waɗannan ladubban da farko akwai ambaton Allah da kuma halarto da Ubangiji a dukkan mu'amalan da bawa zai yi da haka ya zama wajibi musulmi ya zamana yana ambaton Allah da tunawa da shi a kowane lokaci kuma wannan yana tabbata ne ta hanyar yin ambato da harshe da kuma gaɓoɓi da haka ne aka ruwaito hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mutumin da ya shiga kasuwa ya karanta wannan addu'a wato la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyul la yamut bi yadihi alkhairu kullu wa huwa ala kulli shay'in qadir to kuwa Allah madaukakin sarki zai rubuta masa lada dubu wato miliyan da sannan kuma zai kashi kankare mishi zunubai miliyan da sannan kuma za a gina masa gida a cikin aljanna anan muna so mu ƙara tabbatar da cewa abinda fa ake nufi da zikiri bai takaita kawai ambaton wannan kalmomi da baki ba ka halarto da su a cikin dukkan mu'amalanka kasancewa Allah madaukakin sarki shine sarkin da baya wato mutuwa kuma baya gazawa kuma duk alheri na hannun shi dan haka kai aiki domin samun wannan alheri wanda yake hannunsa subhanahu wataala haka nan cikin ladubban kasuwa akwai rike gaskiya da kuma nisantan yin ƙarya domin a asali mumini ba zai zama mumini ba sai ya zama mai gaskiya don Allah tuniye kiran mumina yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah ko kuma kasance tare da masu gaskiya dan haka gaskiya ana magana a kowane bangare na rayuwa ciki har akwai halin kasuwanci wanda yake gudana a kasuwa dan haka bai halatta musulmi ya tallata kayan shi hajarsa ta hanyar ƙarya ba domin irin wannan tallata kaja ta hanyar ƙarya babban dalili ne na rushewar albarka da kuma cire dukkan wani abu na daraja a cikin duniya da yake tattare da abin da ka samu a ƙarshe kuma Allah zai kori mutum daga rahamarsa a ranar gobe kiyama dan haka wannan zunubin zai ƙara girma idan mutum ma ya rantsuwa na ƙarya saboda ya
isar da kasuwancinsa zuwa ga abin da yake bukata. Da haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa masu kasuwa guda biyu suna da zaɓi matukan ba su bar gurin da suke ba, idan sun yi gaskiya sun kuma bayyana duk abin da yake tattare da harkan kasuwancin a junansu, to sai a sanya musu albarka a cikin harkan kasuwancin. Idan kuma sun ɓoye suka yi ƙarya, to duk wani albarka da ke cikin harkan kasuwancin sai ya tafi a banza. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisin kuma ya bayyana mana cewa mutane uku Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai yi musu magana a ranar alkiyama ba, ba kuma zai yi musu duba irin duba ta rahama ba. Mutumin da yake rantsuwa akan kayan da ya kawo saboda ƙarya kuma yake rantsuwa sai an siya, alhalin ƙarya yake yi. Da kuma mutumin da ya ci wato dukiyar musulmi shi ma ta hanyar ƙarya. Da kuma mutumin da ya hana falalan da Ubangiji ya yi masa, Ubangiji zai ce mishi to kai ma mun hana ka falalan da muka baka, wanda wato muka baka ka baiwa wasu, kamar yadda ka hana wasu to mu ma mun hana ka. A wani ruwayan kuma aka ce mutumin da ke ciyar da dukiyarsa saboda ƙarya, wato ta hanyar rantsuwan ƙarya. Da haka duk mutumin da ya rantse da dukiya, rantse da ƙarya saboda ya tallata hajarsa, to babu shakka ya yanke hanya wanda zai bashi dama Ubangiji ya ƙi shi ya kuma yi fushi da shi. Hakanan cikin ladubba da suke tattare da wannan wato harkan kasuwanci da a ƙa'idojin da ke ciki, akwai kiyaye amana da kuma kiyaye yarda da rashin yin wato ha'inci. Da haka dai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa illa an takuna tijaratan an taradin minkum, kasuwancin da yadda da ita ce kawai wacce ta kasance a tsakaninku cikin neman yardan juna, kowa ya amince. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce ma Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda da shi, cewa ya Uthman, idan dai har za ka sai da kayanka to ka cika mudu, haka nan idan kai ma za ka siya to kai ma ka cika ka ba da yanda ya kamata, kar ka yadda ka ɗaura sama da yanda yake. As-sa'ib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce na zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama sai jama'a suka yi ta yabona suna ambatona da alheri, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aini na fi ku sani shi, yana nufin na fi ku sanin sa'ib. Sai ko sa'ib ya ce gaskiya ne ya rasulallah, na rantse da Allah ka fi su sani na, saboda mun taɓa yin kasuwanci tare da kai, kuma na ga kai kam amini ne cikakke a kasuwanci, baka yin ƙarya kuma baka yin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargadi masu ɓunan zuciya, masu rusasshen wato damiri, wanda suke yaudaran mutane a cikin hanyoyi da dama domin su ci dukiyarsu ta hanyar yaudara, inda yake cewa duk mutumin da ya yaudara a cikin al'amarinmu to ko baya tare da mu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kira ga masu kasuwanci da junansu da su riƙe gaskiya da amana a tsakaninsu. Hadisi yana cewa Allah maɗaukakin sarki da kansa, wato hadisi kudusi, yana cewa ni ne na ukun mutane guda biyu da suka yi taimakekeniya a kan kasuwanci, matuƙan ba su ha'inci juna, ko ɗaya daga cikinsu ya ha'inci ɗaya ba. Ya ce idan ɗaya daga cikinsu ya ha'inci ɗaya, Allah ya ce sai in fita daga cikin wannan harka. Hakanan a ciki dole ne a kiyaye rashin wato zaluntan mutane a lokacin da suka zo da kayansu suna so su siyar ma 'yan kasuwa da za su siya, a kuma nisanci zaluntan masu siye a lokacin da suke so su siya. Da haka cika mudu a lokacin da za ka siya, da kuma cika mudu a lokacin da za ka siyar, ka'idoji ne manya da addinin musulunci ya ba da umarnin a kula da su. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa auful kaila idza kiltum wadhinu bil qistasil mustaqim zalika khairun wa ahsanu tawila, ma'ana idan dai har za ku yi auwa tsakanin tuho ku kyautata ku cika mudu, ku kuma auna da ma'auni na gaskiya wanda yake na daidai, wannan shine mafi alhairi kuma mafi kyakkyawan fasara. Kuma yayi alƙawari na azaba ga mutanen da suke kauce ma irin wannan karantarwa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, ma'ana kalmar azaba ta tabbata ga mutanen da suke wato tauya mudu,
ba wasu ne wanda suke tauya mudu ba sai mutanen da idan za su siya daga mutane sai su yi tsoro ruwa su cika mudun yanda yafi karfin mudu idan kuma za su siya za su siyar ma mutane sai su sanya algushi a ciki annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana munin irin wannan mu'amala da kuma rashin gaskiyar da ke ciki dan haka ya kawo mana labarin annabi shu'aibu alaihi salam shi ma abin da yake kiran mutanansa zuwa gare shi Allah yana cewa wa ila madiyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awfu al-kayla wal mizan ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين معنا لليك متانا مدينة من أيكا مصد دون أونس شعيب لوكا چندي كرا زواغ متانا سيچي دسو ياكو متانا ناوكو بوتا وعلا مدعوكا كنسر كيشي كرأي كركو حد أشد ونو بوتا ونو بوتا دنباكو دوانا ألا سيشي للي آيوي دقا أبنجيجنكو سنزوموكو da haka ku cika mudu da ma'auni kada ku yadda ku yi dan gwashe ku cuci mutane kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta idan kuka kiyaye wannan to shine abin da yafi muku alheri in dai har ku mu'minai ne na gaskiya a cikin ladubban kiyaye harkan kasuwa akwai rashin yin ta'addanci da wuce gona da hari iri a cikin haƙƙin mutane da haka ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana yan kasuwa yin tare a wurin yin kasuwanci kada ka yadda ka zo kai tayi akan tayin dan uwanka domin haka wani babban dalili ne da ke nuna cewa ka cutar da shi dan haka ya zama wajibi mutane mu kiyaye mu san cewa boye kayan da bukata ma a lokacin da mutane suke bukata saboda kawai yayi tsada hanya ne na yin ta'addanci akan haƙoƙin bil'adama kuma ya zama wajibi a kiyaye ayi aiki na gaskiya domin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa babu mutumin da yake dauke kayan amfani al'umma sai mai kuskure wannan yana nuna idan mutum ya tara kayan jama'a kawai saboda ya tsada ya siyar to yana aikata haramun ne kuma yana halatta ma kanshi yin ayyuka da suka shafi haram dan haka ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa mutumin da yake tattare kayan abinci na mutane ya tara kwana 40 ba tare da ya fito da shi sun siyar ba kawai saboda yayi tsada ya fito da shi to kuwa Allah ba shi wannan mutumi kuma wannan mutumi ya fuskanci matsaloli masu yawa da haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya mu a tsari mai kyau anan muna so mu ƙara tabbatar da cewa sanya ido a harkan kasuwa ta hanyar gwamnatoci wani abu ne da ya kamata ya zamo akwai taimakekeniya tsakanin ofisoshin da abin ya shafa domin hana yin algushi da kuma hana yin wato tattare kayan al'umma a kisaidawa da kuma yin amfani da tsawwalawa talakawa kudi wurin siyar da kayayyaki yace domin waɗannan abubuwa ne da suke cutar da rayuwa suke kuma cutar da al'umma suke kai tattalin arziki zuwa ga koma baya kuma suna bude kofofi na barna a ƙasa baki da ka sanya ido a cikin su abubuwa ne da suka zama wajibi ga duk wanda aka daura masa amanan kiyayewa na hukumomin bincike da masu sanya ido a cikin al'amura wannan kenan ina neman wa kaina gafara daga Allah madaukakin sarki kuma ina neman muku godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai babu abin bautawa da gaskiya sai shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama annabin sa ne kuma manzon sa ya ubangiji kai masa salati shi da alayansa da sahabbansa baki daya ya yan uwana musulmai mu sani cewa a cikin alin da ya shafi tsaro da kuma wadatan abinci na al'umma akwai abubuwa da dama waɗanda suke tattare da haƙoƙin bil adama na rayuwa domin ba zai yiwu a iya tunato cewa mutum ya rayu rayuwa na mutunci da karamci ba tare da yana da kyakkyawan nagarta a cikin abincinsa da maganin da yake amfani da shi ba da haka ya kamata mu zamo mun hada karfi da karfe domin fuskantar duk masu kokarin kawo kutunguila a cikin al'amuran da ya shafi harkan kasuwanci da siye da siyarwa tsakanin al'umma ta hanyar yin algushi ko kuma tattara abinci a sa shi sai ya tsada ko kuma lalata al'amura musamman wanda suke da dangantaka da kayan abinci da kayan magani
babu shakka mutumin da ya fa dan kasuwan da ya fahimci addinin sa da kyau shine mutumin da tasirin sallansa da azumin sa da yake yi suke bayyana a mu'amalan sa domin da yawan mutanen da suke azumi ba su da wani lada na azumi in ba yunwan banza ba haka da yawa mutanen da suke kiyamin laili kawai sun wahal da gabobin su ne kamar yanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana annabi ya bayyana muhimmanci da girma na dan kasuwa mai gaskiya wurin Allah madaukakin sarki domin ya da fadi a hadisi cewa dan kasuwa mai gaskiya kuma amintacce mutum ne wanda yake tare da annabawa da siddiqai da shahidai a wani hadisin kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa mafi dadin abinda aka samu na dukiya shine abinda aka samu ta hanyar kasuwanci kasuwancin ma na mutanen da idan sun yi magana a harkan kasuwancin su ba sa ƙarya idan kuma amince musu ba sa ha'inci idan kuma sun yi alƙawari ba sa sabawa idan za su siya ba sa aibata abinda za su siya domin su nuna ba shi da daraja haka nan idan za su siyar ba kuma saye ban kayan da ke gaban su da sufofin da ba shi da shi haka idan kuma haƙƙi na kansu ba sa yin tauri na biya kuma idan kuma za su sauke haƙƙin cikin sauki suke yi annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a wani hadisin cewa dan kasuwa mai gaskiya yana ƙarƙashin arshi al'arshin ubangiji a ranar alkiyama dan haka me ya kai muhimmancin a yanzu haka mu ƙara ƙarfafa taimakekeriya domin biyan buƙatun al'umman mu domin dukanmu mu ne za mu samu riba na ci gaba idan muka yi taimakekeniya ta yadda zai zama da dan kasuwa yana yin madaukar dan uwansa mai siye kallo na rahama haka shi ma mai siye yana ma dan kasuwa kallon rahama ta yadda dan kasuwa zai yi ma mai siye gaskiya kamar shi ne mai siyan haka kuma shi ma mai siye zai yi ma mai siyarwa dan kasuwar nashi gaskiya kamar shi ne mai siyarwa wannan sai ya nuna imanin da ke cikin al'umma dama annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana lalle babu yadda za a yi ɗayan ku da ya samu yayi imani cikakke face sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa muna roƙonka ya ubangijin mu ka azauta mu da halal ka kuma nesanta mu da haram ka kuma yadata mu da falalanka ka sanya mu dogara da gare ka ba mu dogara da bayinka ba ka kada tsira da aminci ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam